Assalamu alaikum masu saurare. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu a inda muke karanto muku wannan littafin mai suna ‘Yantaccen bawa wanda Zulfawa Aliyu ta rubuta, ni kuma Musa Idris nake karanto muku. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Idan mai karatu bai manta ba, a baya mun tsaya inda Farida ta sami labarin cewar mahaifinta da ƙaninta Ismail an neme su sama ko ƙasa an rasa, a inda ta bazama neman su ta yi iyayinta domin ta ga ta same su, amma ba ta kai ga ganin su ba. Yanzu za mu ci gaba. Nan take hankalina ya sake ƙololuwar tashi. Gashi dare ya yi, tilas aka haƙura aka bar wa gobe. Gidan Malam Tanimu na kwana. Asbahi ban saurari kowa ba, na fice na yi gidanmu wai ko zan gansu, amma fa yau babu ko guda a cikinsu. Sai ma wani gurnani da na rinƙa ji na tashi cikin gidan tare da jiyo hayaniyar yara da kukan jarirai. Aiko da gudu na baro gidan, tsoro ya sake kama ni. Na ci gaba da neman mahaifina da ƙanina har tsawon sati guda tare da taimakon 'yan uwa da abokan arziki, amma kamar an aiki bawa garinsu. Kwanaki 10 suka shuɗe. Ran na 11 aka yi katarin ganin mahaifina a gonarsa yana ta aiki babu ji ba gani. Iya kuma naci da lallami har ma da ƙarfi an sa masa domin ganin an mai da shi gida, amma abin ya ci tura. Tilas aka rabu da shi ganin abin ba yin kansa ba ne. Ni na ci gaba da kulawa da mahaifina kasancewar ni ce dolensa. Mutane sun yi ƙoƙarin ganin sun ceto rayuwar babana, amma ta kowane ɓangare akwai hatsari. Rayuka 6 ne suka salwanta a bisa ƙoƙarinsu na amso baba magani. Duk wanda ya tafi baya sake dawowa, sai dai mu ji labarin mutuwarsa. Hatta da taimakon abin da za mu sanya a bakinmu sai da ya zama barazanar tafiyar duk wanda ya dube mu da shi. Tun jama'a ba su farga ba, har aka farga aka gane aka ja baya da mu. Shekara 3 muna rayuwa cikin sararin Allah. Sanyi, zafi da ruwa duk bai ajalinmu ba. Haka ma wuya da wahala. Mun kuma ci gaba da samun ɗa'ami ta hannun wanda ya zo giftawa a inda muke. Ƙarshen rabuwa ta da baba da komawa na hannun wani alhaji da na yi sabo da ganin sa yana wucewa a mota ta inda muke, ya kuma cillo mana guntun abin da ya ci ya wuce. Bai dai taɓa tsayawa a inda muke ba, sai dai ya wurgo mana kawai. Wata ran ban ankara ba, naga kawai ya tsaida motarsa a gabanmu shi da wani, ya kuma fito domin jin dalilin da ya sa muke zaune a nan. Ban ƙasa a gwiwa ba, na tsakura masa wani daga cikin labarinmu, ya kuma tausaya mana. Take so tsirar da rayuwarmu, amma fafur baba ya ƙi barin wajen. Tilas ni ya tursasa ni tare da ƙarfin direbansa suka ɗauke ni zuwa gidansa. Ina kuka. Ya ce min mahaifina shi ma zai samu lafiya. Da ƙyar na ɓamɓare shi domin kai shi wajen magani. Hakan ya sa na ji kwanciyar hankali har na samu nutsuwar zama a gidansa. Ban kuma taɓa ganin matarsa ba sai da na yi kusan wata guda sannan muka yi ido biyu da ganin juna. Baraka, hamshakiyar mace da ta zo gidanmu, ɗiya ga yayan mahaifina, Sarki Falalu. Ita na gani na kuma shaida ta kamar yadda ita ma ta shaida ni. Duk da wannan ne ganinmu na biyu da juna, amma ba mu manta ƙarfin jinin da ya haɗa mu ba. Zamana da ita ban ji daɗinsa ba. Na ga wulaƙanci da ƙasƙanci wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Alhajin gidan ya so ni ya kuma tausaya mu.
ya min alƙawarrukan abubuwa da dama, daga cikinsu mafi farin ciki na lafiyar mahaifina da ya ce zai yi iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya sadu da gindin maganinsa, kuma ko da hakan za ta ruguza al'amuransa da dama ta kuma kawo yankewar arzikinsa na duniya. Mun yi wannan maganar daga ni sai shi, lokacin zai yi tafiya, ina kuma cike fal da farin ciki. Baƙin ciki ya wanzo min ta hanyar koran karen da aka min, da suka biyo ni za a illata min rayuwa, da Allah ya kawo ka tseratar da ni. Me muka yi wa Allah rayuwarmu ta ƙi zama irin ta kowa? Astaghfirullah. Ta rushe da kuka, ta haɗa kai da gwiwa. Babu abin da kuka yi masa, jarrabawa ce irin tasa da yake wa masoyan bayinsa. Ta faɗa mata tana mai dafa bayanta. Shi kuma da ke tsaye ya sauke arjiyar zuciya cikin nazarinsa, ya gane inda bala'in ya samo asali. Ina Ismail? Bata kai ga ƙarshen basu labarinsa ba, zai kuma so ya ji inda rayuwarsa ta nufa. Ya kallo dattijan mahaukacin da ya yi zaune dirshan a cikin kunyar. Tausayinsa ya ƙara kama shi a ransa. Ya yi Allah wadai da tur da duk wanda ya jefa shi cikin wannan gararin. Sannan ya kalli Faridan da Mami ke tararrashinta ta hanyar yi mata wa'azi da nasiha domin rage mata raɗaɗin zuciyarta. Duniya makwaɗaitan cikinta sun fi marasa gaggawar samun yawa. Farida, Momi, ku yi haƙuri ku tashi mu san abin yi. Ina labarin ƙanin naki Ismail? Ya tambaye ta. Cikin shashshekar kuka ta ce, har yau ba a sake ko jin ɗuriyarsa ba. Ya jinjina kai, ya zuƙi iska ya fesar ya ce, ku tashi mu tafi. Momi ta miƙe ta riƙo hannunta ta ce, ku je, ni na zo gida kenan, ba zan sake barin mahaifina shi kaɗai a nan ba. Ba zai yi ba Farida, ƙafa ta ƙafarki, shi ma baba da yardar Allah maganinsa tuni muka hango shi, amma sai kin ba mu haɗin kai mun tafi tare da ke. Ba zan iya ba, ba na so ku rasa rayuwarku a dalilinmu. Cuta ita ce wahala, mutuwa ku dole ce, ko babu dalili, a cewar Yusuf. Tilas ki bi mu ko da ba kya so, muddin Momi ta amince. Bari na je na kai wa baba abinci na dawo. Ya bar su ya ƙarasa wajen motarsa, ya ɗauko ruwa a roba tare da biskit irin wanda yake rabawa yara sadaka. Ya je ya zube a gabansa ya ce, baba, ɗauki ka ci, da ikon Allah ka kusa barin wajen nan. Ya kalle shi kamar ya fahimci abin da yake cewa. Ya ɗau ruwan ya sha, ya ɗau ruwan ya kwankwaɗe, biskit ɗin ma ya ɗauka ya ringa ɓarewa yana nausawa a cikinsa, yana sake shan ruwan. Shi kuma sai kallonsa yake yana ƙara tausaya masa. Sai da ya ci mai yawa sannan ya zube a wajen, ya shiga hammar bacci. Minti ƙalilan bacci ya yi awon gaba da shi. Ya girgiza kai ya ce, Allahu Akbar, girma da buwayarka sun isa abin godiya a gare ka. Shi da ka kawo shi nan ikonka ne, ba kuma wani laifi ya yi maka ka bar shi a dokar dajin nan ba face wani umarni naka. Haka mu ma da muke rayuwa cikin dubban mutane da ranmu da lafiyarmu, ni'imar ka ce, ba wai don ba mu isa ka jarabe mu da wacce ta fitasa ba. Allah, don sunayenka tsarkaka, don ƙarfin mulkinka, don soyayyar annabinka, ka kubutar da bawanka daga cikin wannan hali. Ka ba shi lafiya irin ta masu imani da jin ƙai, ka wanzar masa da farin ciki irin na masu karatun alƙur'ani, ka haskaka masa ƙirjinsa irin na waɗanda suka riƙe hailada da istighfari da salatin annabi. Taimakon da muke so mu yi a gare shi, ya Allah, ka ba mu nasara da kariya akan kowace irin halitta da take da hannu a cikin wannan lamarin bawan nan naka. Ya miƙe yana mai barin wajen zuwa inda har yanzu Momi bata kai da shawo kan Farida ba. Ya ce, Farida, ko ki so ko kar ki so, tafiya da mu ta zame miki dole,
ku zo mu tafi. Momi ta miƙe ita kuma ta yi buris, ya kau da kansa, baya buƙatar sake mata magana bare su ɓata lokaci. Yau suke son barin garin nan domin gobe yana da aiki daga shi har Momi, ƙannensa kuma suna da makaranta su ma. Ya fusgo hannunta ta miƙe ya fara janta, bi ta a hankali, babu dole a cikin taimako. In ba ta so sai mu bar ta, ai Allah ya gani. In a da kin zauna lafiya babu farmaki, a yanzu kin zama cikakkiyar mace. Babu mai ganin ki ya barki sai mai tsoron Allah. Cika ta kawo mu je. Momi, cika ta na ce mu je ko? Ta faɗa masa da tsawa. Ya sake ta, shi mai biyayya ne, bai cika yi mata musu ba, sai kawai ya sake ta. Suka sa kai za su fice, ta bi shi da kallo, a ranta kuma ta yarda da faɗar Momi domin jiya ba yau ba ce. Rayuwarta a wajen nan akwai matuƙar hatsari. Ta biyo bayansu kamar ta bi su, da kuma ta hango mahaifinta kwance a cikin ƙasa, sai ta ji ina. Ta sauya hanya, ta nufe shi, ta yi durƙuso a gabansa tana kallonsa. Ta rayu a haka ba tare da barazanar kowa ba zai fi mata daɗi da dai ta rayu ba tare da ganinsa ba. Ta sake yin dirshan domin hango kwanciyar hankalinta. A can kuma ba wai nufin Momi su tafi su barta ba ne, tana dai so ta gwada ta domin tana ganin ai ba za ta iya zama cikin wannan hatsarin ba. Amma har suka shiga mota ya tada ba su ga kyallinta ba. Ka je ka taho da ita, domin barinta a nan tamkar ƙara rasa Farida ta ne. Wani irin farin ciki ya mamaye ransa, ya kuma fice cikin sauri. Sai kuma da ya ɗauki wani tsawon lokaci sannan sai gashi tare da ita, ya buɗe mata murfin ƙofar ta shiga, shi ma ya shiga mazauninsa ya ja su suka bar wajen. Mai sauraro a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci na gaba, a inda za a ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi. Kada a manta a yi mana subscribe, a yi mana liking domin kasancewa da shirye-shiryenmu. A yi saurare lafiya.